fara shigowa ta sha mai albarka ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa da zarar وأنت وكيل الإله أنت حبيب وأنت رؤوف الكون أنت asiranka inga abin da ya ganka a cikin zakiyar asali duk karfin ruhi mallakan motsinsa in tabbaka san zuciyarsa a cikin kwana irin hali masu sa a yi yawo a likitanci mai jinyar asali a yi salati ga ruhi na sabati zuwan sauti da tito da salihan bayinka masu karantar hali ta ya za a yi tafiya ba masanin hanya ta ya za a yi tafiya ba masanin hanya Fatima uwar giziya ki kai muka fadar koli Assalamu alaika ya sirrin laulaka Assalamu alaika ko ina an baka Assalamu alaika ba sama a samanka Assalamu alaika kai ka garabu da idanka Assalamu alaika sakonsa ya baka Assalamu alaika da mukami aka jika Assalamu alaika da girmanka aka ganka Assalamu alaika kai ne dai a cikinka Assalamu alaika so motsin jasadinka Assalamu alaika so yawan karfinka Assalamu alaika so karfin jinka Assalamu alaika yawan mukamar ranka mai minka ilaika dattijo mai nufi da ya nufaci zai gabatar da gabata sai an baci sunanka a cikin kowane alam ali haka Allah ya kadarta kowa ya zo bayanka ba maganar kaka ko baba a girmanka saka takalminka ka taka har fadar koli kai aka dora tun babu kujera mai kujera kai ne a kujerar asali kai ka gabatu masu girma da buwaya kayan ganta kai kake sarrafa aya babban kula mai sauke karamin alkali mazarin kana Muhammadu ya girma
ta, shi yasa baka da kaifiyar ya ka kasanta. Ka girma gwanintar fahimtar mai wasafa asali. Shekaru sun yi kalan su tattare faɗinka, babu zamani wanda ya shiru da faɗinka. Har halin fatarati a gurin su kana da tajalli. Baya buya kowa ya san wannan, annabi ne a gaban annabuwa na da wannan. Mashi ne da ƙasar nan duka kaji wakili. Mabuwayi maɗaukaki matabbaci a mukami, kai Allahu ya ɗauka ya danka wani zami. Ya babban limami kuma jagoran asali. Tun farkon Adamu da kai ake ta bishara, in wannan ya tafi waninsa ne zai dora. Ba yankewa da isharar kai ne alwali. Annabi ne annabin annabi Adamu mu fahimta, annabi ne annabin annabi Musa mu fahimta. Kuma ta su da shi suka same ta karkajira ta fusili. Mutanen annabi Nuhu da Nuhun da aka ba su, ko Nuhun yana nan namu ne jagoransu. Dan shi ne babban su mai saita musu hali. Kowane babba da sharaɗinsa ya tashi, sai maka biyayya inda ka riske shi. Dan ka girme shi a cikin kudurar mutali. Shi yasa ya zama dole a girmama sunanka, ko a gabanka ko a ɓuyanka. Domin da akwai ka a tun farkon fari ta asali. Duk wata halitta ta sama ko ta kasan duniya, a gabanka ta ɗau aniya domin cimma muradin ajali. Kowane jinsi da kai ya samu mukami, zuwanka a ɗan adam ne ya san takrimi. Adam al-Aslami mai rushe bautar kwali. Kai ne a cikin abin da zami a ibada, ya makura wanda Allah yake maka shaida. Adam masu shahada ya mai warware kulli. Zatun kudura yana faɗa da faɗarka, duk tsawon zamanai to a zo shirinka. Dan baka sufa dawamu fi ali. Ba a ce maka so sai dai a ce da tijo, duda tijon gaske kai ka sa masa bajo. Kai har su janar manjo da kai suka samu dalili. An sanar da sufofi da ɗabi'un jasadinka, har ga Yahudawa suna jiran saukarka. Su ganka a yanayinka na tajil izzi dalili. Kai ne imani da kai yake
imani da gatan ihsani dattijo. Ka zo da munci da amana da lumana, masu ta maka su suke kiranka da na amana. Kai baka fitina ya likitan kowane hali, a makaranta mun karanta kai suke kaiwa ajiya. Ko shekara nawa za ta yi sun san ba ta waya, duk da suna shirya siyasun san baka canjin hali. Baka karya baka gini a cikinta, da ka jawo hankalin Khadija ya huta. Ta baka dukiyarta kuma sai da ta nemi dalili. Sarakuna da tajirai sun nemi su aure ta, sai dai sun gada su samu matsuguni a gurinta. Kana zuwa ka kashe ta dan kafi su jamalar asali. Ta kwatanta haka na kuma cancanta, kanka ta kulle mukulli. Kai dai ka iya ka gyara matsalar da ta balle a tsakanin manyan kabilun nan da kansu ya kulle. Akan hajaril aswadi yayin sabunta ginin asali. Matsala kana da kaifin hankali ga ilimin baje illa, baiwa rabu ya kulla ta kure ba da misali. Ga kaifin hikima da Allahu ya baka, ko da ishara kana isar da nufinka. Ba a rusa shirinka, Allah makali. Ga da kawaiti ga kau da kai daga wauta, ga karɓar uzuri ga wanda duk ya faɗe ta. Ko kariya ya kadarta kana iya bashi mahalli. Tsakanin sahabbansa a ruwa na yakan ji wane ne a bayansa, dan karfin kulawarsa ga kowane nasa mu'udili. Gatin alkairi ko daga gun mushriki ne, inda kai masa Ahmadu bai mantawa ne. Ya tara su ya ce me kuke zato daga mulki, suka ce kana da kirki, ya ce na yi muku afuwar koli. Sun yi zaton zai ce ya ba kowa aiki, dan da shirin sai sauka mai sanya maza sa ɗan kwali. In kai masa sharri sai yi ma alheri, sayyidil abrari ka ji sahibut tanzili. Wanda so kashi ya daidaita da Allah, wanda ya barka a gaya masa yana cikin matsalar asali. Ya
mu, ya matabbatar mu, ya masharar kukanmu. Dube mu ka dube mu sai ba mu da hali. Ba halaka in dai da hannunka, duk wanda ka kare to ba shi da shakka. Shugaba ganaka yana cikin wani hali. Taimakon nan da kake yi na wankin ruhi, nawa ne yayi nauyi yake karo wallahi. Ka taimaka ka saka shi a waɗanda kake bawa wusuli. Da tsantsar binka in soka da irin soyayyar asali. Barna gunka karna cewa waninka, Amadu na zama naka da tijo. Ka karanta rikiya kaman da ka kogin Abubakar da ka saya. Ka horon tarbiyyar Umar dan Usman Muttasili. Ya madidan yanda kake tare da Allah, kan yanda kuke ganawa a cikin sallah. Ka samun fitila irin wacce ka sawa sali. Wa anta wakilul ilaya anta habibu, wa anta ra'uful kawn anta afu. Tahriku qalbi fika ya madlubu, garamu lisani ilayka ya dal ajabu.